sokar babu na kai gaba dan kisar madubin da ka sanya a gaba ka bige da shi ba kamar yashi ni kadai kake babu mun ta halmuna ya salatin da bazai misaltu ba fargwadan hakikar kadarin mujitta ba ko kalam da lahu ba su san irinsa ba kai kai adadi kun musaji ki kadai ka nuna ka daga wani sana baya halitta kake bayyana da makuya ya musabbal kira sai wa annabi mun ta almunaya
lahu zai ba dan kai ba mai gidana dan kisar ka kai ne ka kira wata da rana ka wuce hakan ka fuka ban sani na bina ka kure kurewa mun gane wayewa kai ka buɗe ainin aidi a gaida maulaya mai komai kan fata ake kun sarafina da damai karshen magana shi daya ne ba wani maimai daukaka ga kowa mai rabawa kowa mai gidan nutsatsu mai binka da alƙarya kar nagarta bai ne imta kowa ya zarta misalta hankali tsaya ya ku gaban kadan akai da kungudan sami mufita wal ilmi ki ya san wa kowa da kalam da lauhu maulaya ba wa kan ya ba wa kowa kana sai da yardar sa ilahu ke rabawa kaji tangari huwa sirrin sirri ne ba a kuɗa kai lamarin dai ne a cikin daya ya mustaqbal kiram sayyidul wara annabi munta almunaya shi da shi guda ne ba zan raba su ba take yin kike yi masa bai kamar sa ba lau kiran rashi ugan uba shuru da shuru uba sai zuru in kike bayani shine yaso akai duniya ya mustaqbal kiram sayyidul wara annabi munta almunaya dan abin da ka gani sirar samur shi shike kawata komai mai ba da madadi tashar wawu yake shi daya ne mu wai gaban masoya ya mustaqbal kiram sayyidul wara annabi munta almunaya ya buwa ya kinkan kalma da ambato shi farko ta tarar komai daga shi ya fito bai salsabili jari yake da kakai na fito an ka shafan kai babu ya kai sai kai inuwa kake duk wanda ya bi ka bashi shauya
ta halam.